Assalamu alaikum. To yau za mu nuna mutane yadda mutum zai claiming na wato ainihin airdrop da rebate suke bayarwa a Metamask. In kuna bibiye da mu mun yi bidiyon yadda mutum zai yi adding network nasu a cikin Metamask da kuma wato ainihin Trust Wallet. Duk wanda bai yi ba sai ya duba cikin channel namu nan na Web3 Era zai same su bidiyoyin suna nan. So yadda ake claiming na coins nasu yau za mu nuna mutane. To abinda mutum zai yi shine na farko dai a kasan wannan bidiyon zan ajiye link din da mutum zai bi ya amfani da shi a Metamask wurin claiming din coins. Da haka sai mutum ya yi copy nashi kafin ya shiga cikin Metamask nashi. To kamar yadda kuka gani a wannan account namu gashi nan mun shigo muna da coins nasu guda 40.98. To abinda mutum zai yi shine na farko zaka zo sai ka shiga mutum ya tabbatar da network din yana kan Revive chain nashi. So sai mu zo sai ya zo browser na Metamask in ya shiga sai ya searching na wannan link din da zan ajiye din. To in ya searching zai buɗo masa page kamar haka. So in bai kawo maka wannan wurin connect din ba abinda zaka yi zaka danna gefen dan wannan wurin ka danna zai kawo maka kamar yadda kuka gani a page nan. Mutum sai danna kan wannan connect din. Kana dannawa za su baka daman da zaka saka wato ainihin wallet address naka na shi wannan Revive din. So mutum abinda zai kawai zai koma baya sai je copy shi sai ya zo ya saka musu. Don in ka saka musu bayan ka saka musu abinda zaka yi shine sai ka dan sauko kasan page din. Wannan page din da muka yi wannan din ta nan ne zaka dan yi kasa zaka sauka kasa kana sauka zai kawo maka shi gashi nan wallet address din da muka yi adding namu na Revive din na cikin Metamask namu gashi nan a nan wuri ya riga da ya hau. Abin da ya sauran mana shine sai mu zo sai mu wato ainihin wannan nashi sai mu zo sai mu reloading. Abin inda zake reloading kuma nan dan wannan karan wurin nan zaka danna. In ka danna shi zai buɗo maka bayanai kamar haka sai ka danna wannan reloading. Kana danna wannan reloading abinda zaka yi zai yi shine zai nuna maka cewa kana son zaka yi connecting da wato ainihin Metamask naka. So abinda zaka yi sai ka samu su connect kana son zaka yi connecting da Revive da na Metamask naka sai ka saka connect kana sakawa ya riga da ya hau wanda za ku ga account naka na account 1 connected and active. A saman nan kuma za ku ga wannan art din ya shiga ya zama dan karami wadda a farko nan wurin in kun lura a nan wurin za ku ga art din ne babba amma a nan kuma kun ga yadda ke mun yi adding din account din gashi nan art din wannan Revive din shine ya zamto karami ɗaya kuma account din babba. So ya riga da ya nuna cewa kai connection account naka. Abinda mutum ya saura shine zai zo sai ya sako wannan dai kasan page din nan din dai sai ka ƙara sauka kasan sai ka zo ka sai kai copy wannan wallet address din naka. Mutum zai danna kanshi in ya danna kanshi hakan nan zai nuna maka wato ainihin kai copy gashi nan sai mutum sai kai copy nashi kana danna copy abinda zaka yi sai ka hauro sama nan wurin sai ka zo sai ka saka kai paste na wannan abin da kai copy din kana paste nashi sai ka danna wannan check din kana danna check in har account naka yayi wato ainihin yana cikin sahun waɗanda za a bawa coins dan ba kowa ne eligible ba. In har account naka is eligible za su nuna maka cewa congratulations you are wallet eligible to receive 20 Revive which is wannan 20 din yana mazanin dala 40 da wato ainihin biyu. Ina fata mutane sun fahimta don haka wannan yana da matukar muhimmanci mutane su kalli wannan video din a tsanake su je su yi wannan abun ko Allah zai sa kai ma account naka yayi qualify nan ka samu wannan garabasa din. So in mutum ya ga wannan shikenan in kuma account naka bai qualify ba za su nuna maka cewa you are not eligible. So da haka sai mutum sai ya bari sai ya ƙara gadawa wata rana. So abinda za a yi in ya zamto ya nuna maka cewa congratulations you are eligible ka samu coins naku su guda 20 sai ka danna kan OK nan. Kana danna OK nan abinda zaka yi sai ka zo ka sai ka ƙara danna wannan dan digo din da na nuna muku dazu nan sai ka yi refreshing wannan reloading ko refreshing duk wanda ya nuna maka ko refreshing ko reloading duk wanda kai sai ka ƙara danna shi kana ƙara dannawa zai nuna maka information kamar wanda ya nuna maka dazu. Ina fata mutane sun fahimta wannan information din dazu ya nuna mana shi to ka ƙara reloading ya ƙara nuna maka wannan sai ka ƙara danna OK. Kana ƙara danna OK shikenan sai ka sako kasan page din wannan duka wannan a page din muke wannan abun sai mutum sai ya scrolling kasa yana scrolling kasa zaka zo nan wuri wannan wallet address naka ne ga adadin coins da suka baka guda 20 sai ka danna claim. Kana danna claim shikenan za su nuna maka cewa successfully was sent to your wallet wato ainihin IVE was sent to your wallet suna nufin cewa wato ainihin kai claiming kuma su riga sun tura maka wannan coins guda 20 din zuwa cikin wallet naka. So abinda mutum zai yi shine kawai ya riga da ya gama aikinsa sai ya danna OK yana danna OK sai ya koma cikin wato a cikin Metamask nashi wato nan kenan
wannan wurin shine wurin browser da muka fito daga wurin, nan kuma shine asalin wurin wallet namu. Muna zuwa, so a nan wurin dama asali akwai guda 40, a farkon bidiyon ba ku manta ba, akwai guda 40 da 98. So in ka zo in baka gama sun maka ID din abun ba, bayan ka gama sai ka yi refreshing na wannan page din, ka dan yi refreshing nashi. In ka yi refreshing nashi bayan ya gama budewa, yanzu bari mu refreshing din namu za ku gani. So gashi nan mun yi refreshing, kun ga guda 20 ya karu, da guda 40 ne yanzu kuma ya zama guda 60. So wannan 20 ɗin namu ya riga da ya hau. So yadda ake wato ainihin claiming na shi wannan airdrop da suke bayarwa ta kan Metamask. So mutum sabon zuwa ne na wannan channel namu, ya danna mana subscribe, kuma ya liking videoyin mu, ya sharing, sannan ya danna ƙararrawa, saboda akwai ɗaukoki da yawa wadda za mu yi nan gaba. Akwai kuma wadda za mu nuna mutane yadda mutum zai yi shi a Metamask ma, yadda mutum zai claiming wannan coins na Metamask.